ko babu zan iya rayuwa, ko da ke ko babu zan iya rayuwa a duniya, ko da ke ko babu zan iya rayuwa ta masoya. Na baki dukkan kula kamar na uwa da ɗa, kina gani na wawa na ji kina faɗa, kin kasa gane soyayya rabu kan haɗa. Wannan yasa ba ni ganin laifin ki samsam ban gaji ba, ko da ke ko babu zan iya rayuwa. Duk ɗan halakka ya san halarci masoyiya, shin me na yi maki ne kike ban bakar wuya? Na ɗauki sarƙa ta so wuya na rataya, ke ko kina da burin ki in bar duniya baki damu ba, ko da ke ko babu zan iya rayuwa. Gani kike yi in ba ke ba zan rayu ba, shi yasa kika bar ni ke baki damu ba. To ki sani rabbana ba zai bar ki haka ba, ko ki so ko kar ki so gaskiya ba zan ki faɗar ta ba, ko da ke ko babu zan iya rayuwa. An yaudare na an tama na ina gani, duk wata cuta na san tabbas da magani. Ko me kike yi to ki sani rabbi na gani, ramin mugun taki na shi daidai wuyan ka ba wuta kanka ba, ko da ke ko babu zan iya rayuwa. Kamar da wasa ake faɗin zaki yaudare ni, saboda so na zama wani majanuni, ko a mafarki in an karce min zaki bare ni. Ba zan aminta batun da kin bani so, ba zan manta ka ba, ko da ke ko babu zan iya rayuwa. Saboda na damu kin ga kullum ina gidanku, na jura zagi na jura kyara na yan uwanku, har an fahimce ni in na zo cikin anguwarku. Akan faɗa min aso da ƙauna ba kamar ku, kin ba su kunya me yasa kika sa su shakku? Kin yaudaran kin biye wa hali na masu tsirku, sanadin ki kuka na ban san adadin shi ba. Idan na kwanta barci san ba zan yi shi ba, abinci sai dai ya kwana san ba zan ci shi ba. Aiko da ke na bar wa Allah ba za na ƙara bibiyar ki ba, da na sani za ki yi shi ko ba a yanzu ba. Na yi ritaya ba za na ƙara soyayya ba, na daina so, na daina so, na daina soyayya.